annabi yana hawa inda hawan yake dikewa, inda matsayi ya tsaya daga nan annabi yake farawa, saman daraja, saman mukami, saman mulki na Allah, na bayin Allah, mai bawa Allah ya bai bayi, mai karbowa gurin Allah bayi su samu. Annabin Allah, annabin bayi, karimi uban karimai, wanda ba a samun nabiyinsa, shi kadai mai kyauta irin tasa, shi kadai mai girma irin nasa, shi kadai mai matsayi irin nasa, shi kadai mai isa irin tasa, shi kadai mai kyau irin nasa, shi kadai mai mukami irin nasa, shi kadai ya samu Allah irin nasa. Ko an samu wanda ya samu Allah irin annabi? Na'am? Na'am? In akwai wanda ya samu Allah, me ya bashi? Me ya bashi? Na'am, ya samu Allah dan naga shine mai Qur'ani. Na'am? Shine mai Qur'ani. Gangaren kafu gwani, ga kaɗan karami su ɗauko ka a hannunsu ka girme su, kai kaɗai a jakarsu kana ba da labarinsu. Kadimi na Muhammadun Rasulullahi, duk wanda ya iyaka ya sha bulala, ya ka tambayi aran ma an sha kwami, ba a iyaka sai an caccaccaccau littafin manzon Allah. Ga ka tun farko amma yanzu ma yayin ka ake, in an biya ka ɗaza a ƙara biya ka aji ka tamkar sabo, ka ba da labarin yan fari yan tsakiya ka baje, yan ƙarshe ma kansu zo ka biya mana su. Ƙaga daga Ubangiji biyawar manzon Allah, kai kaɗai littafin annan Muhammad da ya taro kowane littafi. Duk wanda ka gani a yau da bazar ka yake rawa, dan ilimi baya samuwa sai a cikin ka. Ya wanda annabi ya biya, ya wanda annabi ya karbo, ya wanda annabi ya faɗi, ya wanda Allah ya faɗa cikin manzon Allah, ya wanda Allah ya bi annabi a cikinsa.